Na zama dan makarantar soyayya a ajin farko in zan yi karatu ce za ki biya. Kin ji mai sona. Na zama yar makarantar soyayya a ajin farko in zan yi karatu kai ne za ka biya. Ka ji mai sona. Na zama dan makarantar soyayya a ajin farko ke ce kika zamto farkon labari. Haduwar mu da ke ni yayi min daɗi, da salar haka ne kowa ke yi mana fatan alkhairi. Kowa da gwaninsa a so ni na shaida, ta wata zarce wa dubu a gwada ko da fannin tsari. Ciki na aji na san ni ne na ɗaya, dan ke kika yi mini bitar soyo na zama tauraro. Tashin farko. Hannu da hannu mi kama kama so mi wada gunjinka. Gare ka a kullum ne ka maza na fage. A sannu muna cin ribar so wani na tantance. Don haka to ni dai ba za na sake. To a kiran majanunan soyayyar ki ina amsawa yadda kike ji ni ma haka nake. Na cika babban burina. Na yau dace tarko na yayo babban kamu. Tashin farko. Ka bani kulawa tabbas na shaida. A ciki na samari baka da tamka dukkanin fanni. Na ɗau takobi yau ga ni fagen daga, ko za na mace zan kara kinki hakan na imani. Idan da akwai ƙarshen so ƙauna ne ka ji tun asali. Ni ne maka wanda ya zarce mizani. Na zan basara ke fannin soyayyar ki nake komai fatan masu mi dogon zamani kuma mai karko. Taho na faɗa maka farkon lissafi. Sifili na tuno ƙarshe ko har yau ba zan can adadi. Haka soyayyar ka take a cikin raina. Ba zai kare ba ko da mutuwa ita ce za ta zama sanadi. Iya bana tuna ma da akwai wani al'amari, ko in ce sanadi wata ran wani zai zamto madadi. So mutuwa in har ta riske ki, ta zo gani in mutu tare